Bata tambura na farar mace alkyan far mata. Hajiyar kayya mama, hajiyar kayya mai girma, hajiyar kayya abadama, hajiyar kayya mai alfarma, hajiyar kayya mai hikima. Waye ta dake babban giwa, waye ta dake babban mata, waye ta dake ni dawisu mai kyawu ado dan kin fi su san sani da kin zo kin kai su. Babu kewa zai kai su, rabana ya ja zamaninki, farar uwarmu mai halin kirki, dole ne a zo don gaida ki, kin isa garin uwa gaki. Duk abin da zaki zani shi, ko aya yake mun ɗauko shi, wuyarta dai ki sa sai mun kai shi. Fantomo ta ce gonar waka, ni da Nura ɗana ga waka. Munto gurin ki uwar gayya, Hajiyar kayya alkyabba, mama alkyabbar mata, farmata alkyabbar mata. Kawisi kin fito kin ake kallo, Hajiyar kayya Ibrahim mamar mikin wa al'umma gata. Farar mata alkyabbar mata, kawisi kin fito kin ake kallo, Hajiyar kayya Ibrahim mamar mikin wa al'umma gata. Farar mata alkyabbar mata, kawisi kin fito kin ake kallo, Hajiyar kayya Ibrahim mamar mikin wa al'umma gata. Da fara za da sa sunan Allah kaliki da yayi iyayena, Hajiyar kayya mai girma. Kawisi kin fito ki ake kallo, Hajiyar kayya Ibrahim mamar mikin wa al'umma gata. Rabba da kalin ka salatin ka ga da Mustafa manzan tsira, Hajiyar kayya mai girma. Dan Amina gatan ruhi na aba yake a gun Fatima Zahra, taka a lafiya mai alfarma. Da Ali ka sanya sahaba a ko'ina kwasu sun yi shura, farar mata alkyabbar mata, Hajiyar kayya mamar mu mai tausayin mace ba ta fara, Hajiyar kayya mai girma. Da Nura kuntiri mai waƙar ta nema ba za a je ai ba ni ba, farar mata alkyabbar mata, kawisi kin fito ki ake kallo, Hajiyar kayya Ibrahim mamar mikin wa al'umma gata. Farar mata alkyabbar mata, Hajiyar kayya mamana, Hajiyar kayya mai girma. Gabu uwar dare ke ce Hajiyar kayya mamana, taka a lafiya mai alfarma. Da mana uwar albarka ce Hajiyar kayya mamana, farar mata alkyabbar mata. Garkuwa kike gun al'umma a ko'ina na ce sai mamana, Hajiyar kayya mai girma. Tambayan ki ne dai zan doka, Nura ko kaɗan ban yi tsoro ba, farar mata alkyabbar mata, kawisi kin fito ki ake kallo, Hajiyar kayya Ibrahim mamar mikin wa al'umma gata. Soya ce Hajiyar kayya mai girma, mamar mu maganin kuka na mu kimfuwa na balle ma wance, taka a lafiya mai alfarma. Dogaran ki sarki lillahi, shi ya sa ma ki
alkyabbar mata. Muna fada muna nada karawa samun ki babbar riba ce. Hajiyar kayya mai girma. Ni tausayi da adalci mama bata san tawa wani cuta ba. Bar mace alkyabbar mata. Kawai sikin fito ki ake kallo. Hajiyar kayya Ibrahim ba mun mukin wa al'umma kata. Hello. Hajiyar kayya mai girma. Mamar Abubakar mai alkhairi hasken rana cinikin billo. Taka alafiya mai alfarma. Mama ga Fatima na gaishe ki makiyan ki su zanwa gwalo. Barar mace alkyabbar mata. Barar uwa maduban al'umma mamar mace da sha kallo. Sikin fito ki ake kallo. Hajiyar kayya Ibrahim ba mun mukin wa al'umma kata. Hajiyar kayya Ibrahim ba mun mukin wa al'umma kata. Hajiyar kayya mai girma. Da gaskiya amana aka san ki a ko ina ake kin yora ta. Taka alafiya mai alfarma. Fuskar ki fara zuciya fara. Sikin fito ki ake kallo. Hajiyar kayya Ibrahim ba mun mukin wa al'umma kata. Hajiyar kayya Ibrahim cikin kasa ana ya baga tana. Hajiyar kayya mai girma. Garkuwa ga duk al'umma ce bangon su kai rima mana. Taka alafiya mai alfarma. Sikin fito ki ake kallo. Hajiyar kayya Ibrahim ba mun mukin wa al'umma kata. Roƙo muke ya Allah kare hajiyar kayya. Hajiyar kayya mai girma. Rabana muna da roƙon ka ka ɗaukaka hajiyar kayya. Taka alafiya mai alfarma. Sikin fito ki ake kallo. Hajiyar kayya Ibrahim ba mun mukin wa al'umma kata. Gaisuwa ta girma zambe ka nura kwantiri ba ji tsoro ba. Hajiyar kayya mai girma. Aman Abbas ga baitin ka ɗan hajiyar mai ne bar zo babba. Taka alafiya mai alfarma. Abubakar Abbas na gaishe ka. Fatima Abbas na saki gaisuwar ki ne ban manta ba. Hajiyar kayya mai girma. Nura kwantiri man ne na ku gaisuwa da ke yi ba wai ba. Barar mace alkyabbar mata. Kawai sikin fito ki ake kallo. Hajiyar kayya Ibrahim ba mun mukin wa al'umma kata. Nura ne ana.
Sikin fito ke ake kallo Hajiya da gayya Ibrahim maman mutuwa al'umma gata Farar mata alkibar mata Kawi sikin fito ke ake kallo Hajiya da gayya Ibrahim maman mutuwa al'umma gata Farar mata alkibar mata Kawi sikin fito ke ake kallo Hajiya da gayya Ibrahim maman The name of Karim Bayani 081 62 64 51 38